ba garin nan ba ku na sani gari Qur'anin ubangiji je da ƴar na hada na magani a tun da daga na kira ka baka bikin bari sun ka yanzu kudin nan ma wurin ladi mai dankali ka gane na samu na buga kudin kwakwadin nan kai yanzu za mu magani na rage masu wani san dole za ka zo a shi sa kowane shiga ɗakin kayan ka ganta kawai za mu mixa ta ne ka gane wallah mu shi mixa ta kawai ta yi tsawa in ma Allah ya kawo wani mara ɗan gura wani ya faɗi in yi ɗiba kawai kuma wani zai faɗi daman gashi ka ɗan rage kuɗin ba ɗan ragewa zai ci duka da ka tuyi bara ka zai zai so fama ne ka ɗan bai ka zai ba ka kai kawo gwanda ya zama tun duniya kai ba kana da ruwa ne ka sa abin nan ba yi mashi kawai wallahi haka za a sha ba ka yi ma abin nan kai shi kawai a mutu halli ma ka san garurin na ce suna shigowa garuruwan ni ne a gidan ku kai kana maganar na ta bayan da ba ma yi da mutum nan to Qur'ani kullun sakin ake ba wajen karin sa yana sakin ya sa ne san karin 30 basira ta zo ko kawai Allah ya kawo wani mutum sai ba shi maganin mai shi ne a dai mu alaikum ya jira ga hannu kai biyu kula hannu ake ne ba shi barka ne da me ka zo wallahi ni wata noma a ƙauyen mu ne mai gida to na kwashi noma a ƙauyen mu to na kwashi amfanin gonan ne to shine sai na ce bari in yi da shawara kawai in zo in nemi kasuwanci a kan aiki ba ka zo gidan kasuwa ai babu wannan ne da yake ba nan da ke ai mu nan katin ne a yin dai noma ne tunan ne shinkafi ya kake ganin za a yi don Allah ni na ganin na yadda da kuma ba dai a shirye ka taho ba a shirye rage ne don munan kakka da magana ya ƙari ba ka da matsala ko su ka zama ɗan tata ba fara mu muka masa hanya ba kai da ba idajin labari sa'a da mu zango su DJ su malam DOC wannan ne da irin ta wannan wallahi mai gida duk ina kallon su ma ni a to magana ya gare to mun nan da kake gani akwai labarin uwar ni dai ina so in zama kamar dan gwata ne a business mai gida magana ya gare saboda me kake da wannan kalma wallahi mai gida ni naga mutane da yawa suna yin kuɗi ne kuma ya kamata a ce sai da kuɗi yake zama ne wallahi mai gida ni kuma ma burge inda na gan ku wallahi wannan gidan ku ne wannan ni ba ma anan muke to yanzu mai gida ya za a yi amma ne a cikin nan take ta wallahi mai gida dukiya ta ce ba wani ya yi sai ne ya yi cikin gida hadar hadar da ke shagon ruwa wannan gida ai mai da bara a rike ma dan Allah ya wari ni mu kwashi abin da zamu kwasa ina duba can ne ko da wani mutum kai ne wannan dalla so lain ba kowa a yi a yi ga yi baki kuma ba kowa ba